Assalamu alaikum. To don haka al'umma muna kira da babban murya ga gwamnati da sauran duka wanda suke da ruwa tsaki akan canza wannan al'amarin. To muna kira ga da gwamnati ta duba wannan al'amari da ta fito ta a san yadda za a yi a canza wannan karti da samar da karti na kashi ko ina a cikin jihohinmu na Nijar ya zamanto ko ina za a iya buga karti na kashi domin saboda ya zamanto muna iya samun shi mu yi watarin amfani da shi. Kuma mu talakawa kamar yadda na faɗa gaskiya sai mun canza tsari sai mun canza tsari ba zai yiwu kamar yadda na faɗa a ce kawai yau zan yi bulaguro kuma yau zan zo a zo a min karti in tafi ko kuma gobe zan yi bulaguro in zo in yi karti yau kawai in yi bulaguro na gobe. Wannan gaskiya sai mun canza wannan tsarin domin saboda alal hakika dole shi karti na kashi ba ko ina zaka je ka yi a baka shi a ranar ba gaskiya ba zai yiwu ba. Wannan gaskiya wannan ba zai yi wa amma ka je kai karta na kashi yau kuma a baka shi a yau wani shi karta na kashi ba zai yi wa na takarda ne zaka yi shi da safe da marci a baka shi amma karta na kashi kowa duk kasashen da suke yin shi ala kalla ana wanda suke yin shi da sauri shine wanda suke ba da shi a cikin sati biyu akwai wanda suke ba da shi a cikin sati guda amma wanda suke ba da shi a cikin sati guda gaskiya yana da tsada. Sannan wanda suke bada shi a cikin sati biyu kamar nan Cote d'Ivoire suna bada shi a cikin sati biyu za a baka shi in kai karanta a cikin sati biyu ake za su baka shi. Wasu wuraren kiran su Najeriya yana daukan wata biyu wata uku ko wata guda akallin in yayi sauri a wasu wuraren kuma in ka shiga zaka ga yana daukar sama da haka irin su Burkina yana yin akalla wata. To kaga saboda haka ya kamata mu gane yin karti na kashi abu ne na ci gaba amma mu dole sai mun canza tsarin da muke mu talakawa sai mun canza tsarin da muke tafiya a kansa idan muna so mu samu karti na kashi domin tsarin da muke tafiya a kansa ba tsarin da za mu samu karti na kashi bane domin tsarin da muke tafiya a kansa kawai iya mun da nake bukata kawai in je in yi karti yau a bani shi yau in je in yi karti yau kawai ɗan mintuna wani ma ayan awannin da za a ce dan jira awa uku awa hudu ganin kima shi an bata mashi lokaci dan haka kawai shi sauri yake yi ya kamata ya maza a bashi kartin shi an bata mashi lokaci ya dade a komisariya ya dade waye zaka ji da sana ta surutu. To wannan tsarin wallahi sai mun canza shi da muna san karti na kashi idan kuma ba haka nan ba in kuma muna kan wannan tsarin to gaskiya karti na kashi bai gabace mu ba sai gwamnatin mu za ta bar mu a cikin kartin mu na takarda mu ci gaba da rayuwar mu a cikin kartin mu na takarda muna jin muna amma fa duk kalubalen da muka fuskanta a cikin kartin na takarda to sai mai hakuri kuma sai mai hakuri domin saboda abu ne wanda yake gaskiya wato muna buƙatar dole mu ne za mu gyara din domin saboda dama gwamnati fa in ka jalata gwamnati ta yi kyau to talakanta ne fa suka yi kyau talakanta ne suka dage suka bada kokari aka gyara ta in ka jalata gwamnati ta lalace to talakawa ne suka bada gudunmawa wajen lalacewar gwamnatin za ku fahimci